Irin mutuwar Aminu S. Bono tana buƙatar binciken gawarsa domin gano sababin mutuwarsa. Ku dai ku biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan domin cikakken rahoton da muka zo muku da shi a yau. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da kasancewa da ku a wannan channel tamu mai albarka. Kada dai ku manta idan shine farkon ziyartar ku a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyin a koda yaushe idan muka daura. A yau za ku ji mu dauke da rahoto ne akan mutuwar shahararren daraktan nan wato Aminu S. Bono, inda za mu karanto muku a wani rubutu da idon mikiya suka wallafa a shafin su na Facebook. A cewar wani matashi suka ce irin mutuwar Aminu S. Bono tana buƙatar bincike gawarsa domin gane sababin mutuwarsa, cewar Aliyu. Irin mutuwar Aminu S. Bono tana buƙatar a yi mata autopsy a gano me ya kashe shi. Hakan kawai ana zaune da mutum kalau a ce cikinsa ya murɗa kuma wai ya mutu ya saba da al'ada, musamman ga mutumin da aka san ya shiga rigimar addini ko kuma ta siyasa. Binciken me ya kashe mamacin yana hana a yi masa addu'a ne? Shirme ne a ce ana buƙatar binciken me ya kashe mutum kai kuma ka ce kawai addu'a za a yi masa. Ba za a iya haɗa guda biyu ɗin ba ne? Masu cewa kuma binciken me ya kashe mutum autopsy rashin tauhidi ne, jahilai ne na gaske. Dun baka ganin abin da ya kashe mutum sai ka ce binciken abin da ya kashe shi rashin tauhidi ne. Yanzu da yanke wani aka yi kaga jini zaka ce kawai a wuce gurin, Allah ne ya kashe shi ne? Ko ba a iya kashe mutum da abin da ba a gani ba ne? Me laifin binciken kawai don a magance matsalar idan da an same ta don gudun gaba? To masu sauraro, kun ji ra'ayin wannan matashin mai suna Aliyu. Me na ku ra'ayi? Ku bayyana mana a ƙasa wajen gidan comment. To fatan mu dai Allah ya ji kan wannan daraktan, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta, mu kuma Allah ya kyautata mu idan ta zo.